Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, maza da mata, yan uwa da abokan arziki duka dai ina yi muku barka da yau. To na ƙara dawowa, duk da dai akwai waɗanda suka isa da ni sun yi min magana akan kadan ƙara magana akan wannan kes din, amma ina so in tsarge ta ne tun daga a tsage a fede biri ake cewa tun daga kai har zuwa wutsiyarsa. Malamin nan dai ya ƙara fitowa ya ƙara yin wasu bayanai lalle yana so sai ya gamsar da duniya cewa ni mutumin banza ne. Ni kuma ina so nuna masa cewa babu fa wanda ya fi wani a wurin Allah sai wanda ya fi tsoronsa, kuma ita imani a zuciya take ba a sutura ba. Don haka zan sa dukkan abin da ya faru tun daga farko har zuwa yanzu mutane su gani da saboda su tabbatar da cewa wannan mutumin biyansa aka yi tabbas, saboda na riga na yi bincike na, ba kuma zan kai shi kara ba saboda suna yake nema, kuma wallahi babu dalilin da zai sa in je in yi rigima da shi har in je kotu ko wani abu. Amma idan kotu zan tafi ya dauru. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa maza da mata, yara da manya na jihar Kano baki daya. Ina son yin amfani da wannan damar domin in ba ku hakuri a game da wasan da zan gabatar a Hajji Event Center ranar Lahadi. Wannan wasan ba zai yi ba a dalilin censorship board sun tura faɗa musu cewa sun dakatar da wasana, kada in je in yi wasa sai na je na yi clearance, da haka a yi haƙuri. Sannan kuma tun kafin sallah ta zo suka kira waɗanda suke wasanni har da gidan solo da muke dan zagayawa, duka suka sanar da su cewa ba sa buƙatar wani mawaki ko kuma wani ɗan fim ya zo wurin wasa yi waƙar siyasa, wanda dukkan mu ba wasan siyasa muke yi ba. Abu da na sani shine kawai a kaina ne aka kirkiro wannan abin, saboda ni ne nake hawa kan stage nake wakan cewa in nake waka nake ce in naga dama a gidan Kwankwasa zan kwana, in naga dama a gidan Abba, in naga dama a gidan Sunusi Lamido. Wannan ba siyasa bane, saboda ban kira PDP ko APC ba, ra'ayina ne wannan aka tauye shi. A dalilin wannan ne yasa ko ga gabaki dai wannan sallan ban yi wasa a jihar Kano ba. Ina da wasa kusan guda 5 zuwa 7 duka ne kan silin din su, sai na bar na Hajji Event Center saboda naga cewa nan ne kadai inda yara suke zuwa, so in ma za a yi wani shin mutunci ko hayaniya ba za a yi a wurin masa albarkacin yara. To shi kuma gashi nan yanzu shi kuma sun aiko cewa lalle in je in yi clearance. To abin da na sani shine na tafi Ghana na yi wasa, ba su taba ce in je in clearance ba. Na tafi Niger na yi wasa bila adadin, ba su ce in je in clearance ba. Na tafi Kamaru, na tafi kasashe da yawa, duka na yi wasa. Sannan kafin wasa na tun daga ranar sallah har zuwa yau, sannan kafin wasa na artist da yawa da yan fim duka sun yi wasanni, kuma babu wanda ya je clearance a censorship board sai a da mazan bukata. Saboda haka ta koma siyasa. Wannan dalilin ne ce to tun da Kannywood ta koma siyasa kamar jam'iyya ce ta PDP APC, to ni ba na son rika yin siyasa, na fita ce ba zan na fita daga cikin wannan masana'antar saboda ya zabe yana nan shi aka nada, sai aka ce dole duk wanda zai yi fim daga yanzu sai an tace an tabbatar da abubuwan da basu dace da tarbiyya da al'adar mu ba. Haka suka faɗa ko malam Adam ya dango daga jin wannan ko sai ce fit na mafita. Da haka sai gashi ya fito ya bayyana, ni na ga bidiyon, ya bayyana bidiyon a shafinsa yana kiran mutane cewa ya fita daga cikin kungiya ta Kannywood, da haka yanzu yana so ya ci gashin kansa, da haka yanzu zai fitar da sabon fim mai suna Sabon Sarki. Ko Sabon Sarki ne ko in ba kuskure ba sunan kaji fa akramaka Allah. Abin da ya fitar da ni daga cikin masana'antar Kannywood daban, abin da ka ɗauko ka ce da a dalilinsa na fita daban. Wannan shine ƙarya na farko ko kuma in ce ƙazafi na farko da kai. Sannan kuma na yi sanarwar cewa ina buƙatar sabuwar jaruma a sabon fim mai sunan Sabon Sarki ranar 17 ga wata, tun kafin hukumar tace fina-finai ta ce za ta fara tantance yan fim. Tun kafin ta fara ce za ta fara tantance yan fim, na yi sanarwa ina buƙatar sabuwar jaruma. Kai kuma cewa kai me? Sabon Sarki ne ko in ba kuskure ba sunan fim din kenan. Don haka yana neman 'yan mata
wanda shekarunsu bai ɗara 20 ba, daga 18 zuwa 17 zuwa 19, da aka sai yana bukata, idan kina bukata sai ki aje sunanki a shafi kaza. Kun ga bidiyon? Wasu sun ga bidiyon a shafi kaza, da haka idan suka bibiya in saje sai ta zo a yi mata interview a tabbatar da za ta iya abin da ake bukata ko ba za ta iya ba. Jama'a kun ji, 'yan mata yake bukata 'yan shekara 18, 'yan shekara 19, 'yan shekara 17, baya son wanda suka ɗara shekara 20 saboda ba za su yi musu abin da ya kamata ba. Wannan shine ƙarya na biyu akar makallahu. Ka ce na ce duk wanda take da sha'awar fim ta zo ta dora sunanta da lambar ta da me ni kuma ba haka na cewa ba. Ga abin da na ce, har yanzu dai zance na akan sabon sarki audition ne. Mutane da yawa suna magana ba su fahimta ba. Abin da nake nufi a nan shine wadda take son shiga fim sabuwa ko kuma wadda take cikin masana'antar sabuwa mai karamar jiki wanda akalla ta kai shekara 18. Abin da ya sa muka ce mai karamar jiki saboda jarumar fim din ana so ta zama kamar teenager ce, kamar da ce wanda idan wani abu ya faru da ita mara kyau ko raping ko wani abu zai zama kamar child abuse ne, saboda fim din akan haka yake. Shi yasa muke bukatar wadda ta kai shekara 18 amma mai karamar jiki kuma kyakkyawa wanda ta iya rawa, saboda musical love story ne. So we tagging was posting wajen ku account din, sai ku tagging hashtag sabon sarki online audition 2019. Mu kuma a ciki za mu duba wanda hotonta zai yi matching da audition din, sannan mu zo mu saka ranar audition din a online. Kina gidanku za ki yi audition din, kawai za mu tura abin da muke bukata ku yi, sannan ku yi. A ciki za mu zaɓi jarumar da ta dace. In ba ta taɓa yin fim ba, sai mu sai da za a yi tura ta wajen ƙungiyar mu da muke ciki, su wannan su a nuna, a gaya mata yadda abubuwan suke da iyayenta su sani da shauransu. Idan kuma wadda take cikin fim already su ta zo gidan sauki, kawai sai dai a kira ta kuma a zauna da ita a bata script din ta je ta yi going through kafin lokacin da za mu. To ka ji fa akar makallahu, babu wadda na ce ta zo a yi mata interview, babu wadda na ce ta ɗora lambarta. Canai duk wadda take da sha'awa, wadda take cikin masana'antar ko kuma wadda take sabuwa, idan ta cancanta. Sannan na ce kina cikin gidanku za a tura miki abin da ake bukata na kalmar dialogue ki faɗa da kuma me expression da ake bukata. Kina gidanku zaki, idan kin ci a gidan naku din za a zaɓe ki. Sannan idan yar cikin masana'antar ne, ta kwana gidan sauki tun da dama tana yin fim. Idan kuma sabuwa ce wadda take da sha'awa, dole za a tura ta ina wajen kungiya su bata mai tantance ta, iyayenta sun yadda da me kafin ni a matsayina na mai fim in saka ta a cikin fim dina. Amma akara maka Allah kawai sai kai twisting saboda kana buƙatar me bakin fenti a fuskar Adam ya zama. Su yi musu abin da ya kamata ba. Kaga ya ɗaura ɗamarar rusa tarbiyyan 'ya'yan musulmai ko? Saboda idan yana cikin kungiyar ba za su bashi ya wancan ɗabarar ba. Yanzu bari ya fita, idan ya fita sai ya ci gashin kansa ya duk abin da yake so. Kuma tabbas mun ji labarin wa'inda suka kai sunayensu. Mun ji labarin wanda suka kai sunayensu. Sun kai 'yan shekaru 18 ɗin nan da sauransu. Suka jajji ana musu interview. A ƙasan nan aka fito aka yi wannan. Kuma gwamnatin ƙasar la hawla wala quwwata illa billah. Kai akarmakallahu, gaskiya baka tsoron Allah, wallahi la azimu babu Allah a zuciyarka. Tunda aka yi wannan abin na social media cewa za a yi audition, da aka canja wa abin magana kamar salo kamar yadda na faɗa, na dakatar da shi. Babu yarinya guda ɗaya wanda aka kira a waya ko aka ce mata ta zo, kai ta yi ma magana ma a bidiyo ma a social media ma, babu wadda aka ce har yau. Amma ka ce wai kuna da labarin waɗanda suka tuttura sunayensu aka kira su ma suka zo aka yi musu interview. Allah ya isa. Allah ya saka musu. Kuma shi ne ya ɗaukar ɗamaran wannan, in bai tuwo ba wallahi ba zai kyakkyawan ƙarshe ba. Kuma ya tuna cewa zai haɗu da Allah, kuma Allah sai ya mashi hisabi akan ta lalata tarbiyyar 'ya'yan musulmai da ya yi. Wallahi Allah ba zai bashi ba.
adadin mutane yanzu ka duba akwai wani fim da na shigo cikin gidan yaya ta nake kallo suna kallo wai barauniya sunan fim din kenan ina ce wannan fim din me sunan shi suka ce barauniya yace kenan me ake koyarwa a ciki wai wata ne ai ake nuno ta take yin sata da sauransu daga karshe sai a kama ta nace saboda Allah menene amfanin da za ku amfana da shi cikin fim din kuma baka san wani abu sai da na tsaya na kalla fim din from A to Z sai da na tsaya na kalla an gami ake a cikin fim din saboda kar a bani labari wallahi na kalla salo ne na sata ko sai koya ma kuma ga ƴaƴan suna sallu suna kallo me kake tunani yaran za su taso da shi kuma wannan arewa 24 din mun fada mala akwai setup ta yahudawa a karkashin ta in ba ku sani ba akwai kuma suna daga cikin duk wa'annan da kuke ganin abubuwan da suke suna sponsoring nasu to saboda haka da yau zango ya daura damaran rusa ba tarbiyyar mutane kuma an kyale shi an samu ido amma muna roƙon Allah ya rusa al'amarinsa Allah ya rusa al'amarinsa idan mai shirya ne Allah ka shirye da shi amin amin akramakallahu ubangiji Allah ya dora ni akan hanya madaidaiciya kawai kuma saboda ka kalli barauniya sai ka yanke wa duka fina-finan da aka yi a cikin masana'antar Kannywood hukunci fina-finai sun fi 1000 ni Adamu Zango na rantse da girman Annabi Muhammadu mun musuluntar da mutum 3 a dalilin fim dina mai suna ahli kitabi da hannunmu muka ɗauke su muka kai su gurin malamai waɗanda suka ba su kalmar shahada ba sai na kira sunan malaman ba amma idan ta kai ga zan kira su zan iya zuwa ma in saka su su faɗa banda waɗanda aka kira mu a waya aka gaya mana cewa sun musulunta a dalilin wannan fim din mutum nawa ka taɓa musuluntarwa a dalilin wa'azinka akramaka Allah ko kuma halayyarka ko ɗabi'anka ko abin da kai lalle kuwa na bada gudunmuwa kenan idan ka duba wani bangare ka ce mu mutumin banza sai ka kalli wani gefe ka ce mu mutumin arziki ashe ma kazafin ma na dauka ni kadai kaiwa shi har arewa 24 kaiwa wai yahudawa suka sponsor wallahi akramaka Allah suna maka ka a kotu wallahi tafiya ta tafi kenan baka da masaniya akan irin wannan abun why me yasa ba a haka rayuwa kana wani addu'a Allah ya tarwatsa shiri na Allah ya wani shiri nake da shi duk gashi nan ga yan boko haram ga yan kidnapping ga yan shan jini ga yan luwadi ga yan meye sai ka rasa wanda zaka zo kana yi addu'a Allah ya tarwatsa da kaza Allah sai Adamu Zango saboda ka sha daloli an baka kuɗi so da Allah duk wannan bayanin da nake yi ina yin bayani ne ba don komai ba saboda waɗanda suke gani na da mutunci kada wannan mutumin ya saka musu goba a cikin zuciyarsu su fara waswasi akan Adamu Zango fa ba mutumin kirki bane lalata ƴaƴan mutane yake yi shi yasa nake wannan abin ba wai kawai ma dan ƴaƴana fa dan kaji na ci dan ƴaƴana a ba dan ƴaƴana ba kawai akwai waɗanda suke gani na da mutunci nayi shiga kasashen African countries sun kai guda 10 kai akwai inda naje akramaka Allahu har awad aka ba na alqur'ani a Ghana na tafi Sudan malamai wallahi azimu malamai manya ne suka tare ni suka jinjina min suka ce Adamu Zango abin da kuke yi hakikanin gaskiya kuna taimakon mu a fina-finai saboda ƴaƴanmu ba su iya daura zani ba su iya daura dan kwali ba muna yin iya wa'azi amma da yake al'adar tamu ta nan ba irin ta can bane sai ya zama da ya bambanta amma fina-finan ku ya koya ƴaƴanmu abubuwa na kyawawa kenan idan ka faɗi wani abu a masana'antar Kannywood din duk da na ce na fita daga cikin ta ba masana'anta bace da zaka kalle ta akramaka Allahu kawai kayi mata hukunci kawai ka ce wai haramun ko wani abu ne kamar yadda na faɗa akramaka Allahu zaka iya neman aljannanka a cikin sana'ar da kake ciki kuma zaka iya shiga wuta a dalilin sana'ar da kake yi ya danganta da zuciyarka ya danganta kuma da abin da kake yi sannan kuma idan ka dauko shi kai akramaka Allahu jira kake yi sai an yi fim sannan ƴaƴanka za su zama mutanen arziki ko ku a'a jira kake sai an yi fim sannan ƴaƴanka za su zama barayi ko kuma za su zama ƴan iska na lalle ko duk wanda yake tanin cewa sai ya kalli fim sannan ƴaƴansa za su yi tarbiya lalle shine jahilin ba ƴan fim din ba wai za sai kana jira da mazango fim ko a'a
Fati Muhammad ko Jamila na Gudu ko Nafisa ko Aisha Tsamiya su yi fim saboda kyawawan ɗabi'unsu sannan 'ya'yanka su samu tarbiyya a lalle ka bata wa kanka lokaci. Idan zaka bai wa 'ya'yanka tarbiyya ka bai wa 'ya'yanka tarbiyya tun kafin zuwan TV duniya ake fasikanci, ake lalata, ake iskanci, ake bata. Ba wai iyakacin fim bane kawai ya zo cewa wai yan fim ne suka lalata tarbiyyar wannan. Ai babu abin da ya lalata tarbiyyar wannan zaman da muke ciki da ta wuce waya, internet, a karamaka Allah, ba fim bane. Dan lokacin da babu wannan internet din, ba Facebook, babu mutane ba san shi ba. Kana jin irin wannan abin? Duk ba ka jin su saboda ba a gani, amma zuwan waya ta sa kana cikin ɗakin ka, kana cikin duk kankantan laifi za a yi promoting ɗinsa. Mutum zai awa ɗaya yana yin abin arziki a cikin minti ɗaya in ɗan kuskure iya nan za a yanka a yi ta yaɗawa a duniya saboda kawai kana kallon Adamu Zango Allah ya bashi masoya, kana cewa wai mabiyansa wai in daina kallon wannan mabiyan nawa da suke zuga ni saboda Allah ya bani jama'a. Kai kuma kana yin wa'azin ma ba a nuna ma mutane, ba a jin ma muryar kowa saboda kana so ka nuna wa mutane. Ko shakka ba, muna nan akan bakanmu ta cewa me harkan fin da ake yi rusa tarbiyya ne, domin alheranta da sharrin ya fi alheranta yawa. Ba mu ce ba alheri ba, amma wallahi sharrin ya fi alherin yawa. To da haka ne nasihar da nake yi, ka ji tsoron Allah, kar ka bari wa'annan mabiyan da sauransu su rude ka bata alakanka tsakaninka da ubangijinka. Kana gani dai duniya yadda take, da yawa daga cikin yan finnin yau an neme su an rasa, ko ba haka ba? Yau ina sai Yasnuhu, ina su Balaraba, ina su kaza da kaza, sun riga sun tafi kuma suna girban abin da suka aikata, in ma khairan aw sharran. Kuma wala sawfa tamdi muslahum wa tazuqu ma qad zaqahu al-akhyar wal ashrar. Kai ma da sanin zaka bi sawun su. To me ka tana dan makanka na alheri a ran lahira? Wayannan mabiyan da kake suke zulma su rude ka da sauran su su kare ka, ba za su iya kare ka a lahira ba, iyakan kariya a duniya ne. Idan ka je lahira ya za su kare ka? Ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayat. Ina su Esno, ina su Balaraba, ina su akramakallahu kenan. To kai akramakallahu sai ka tsaya ka yankewa, ka tsaya a nade, in kai tsalle sai a nade duniya sai ka ci gaba da rayuwa a cikin ta. Yan fim ne kadai ke mutuwa? Ina su Ibro, ina su Tsigai, ina su duk yau ina Abacha, ina Yar Addu'a, ina Janar Murtala Muhammad, ina Sheikh Jafar, ina Malam Abubakar Gumi, ina Malam Nasir Kabala. Duka waɗannan mutane ne waɗanda suka kasance shugabannin Najeriya da kuma malamai manya-manya masu adalci waɗanda suke furta gaskiya, babu son zuciya, babu siyasa, babu wani abu a cikin zuciyarsu. Ba sa duniya. Kuma haka zalika wanda ya mulkin Najeriya da wanda ya jagoranci mutane a kowane irin abu, babu wani mutum a lahira wanda wani zai kare ka. Aikin ka shi zai kare ka, abin da ka shuka shi zaka girba. Ba dan fim bane kadai zaka ce wai a'a ba wanda zai kare shi a duniya. Kai ma ba mai kare ka, ba wanda zai kare shi a lahira. Kai ma ba mai kare ka a lahira. Aikin ka shi zai kare ka, nawa shi zai kare ni, na Esno shi zai kare na Esno, na Janar Sani Abacha shi zai kare, na Yar Addu'a shi zai kare shi. Dan haka kowa ya ji da kansa. Idan za ka yi wa'azi a shawarce akramakallahu shine wato kayi jam'u. Idan za ka yi magana akan fasikai, kai magana akan fasikai. In za ka yi akan yan maɗigo, kai akan yan maɗigo baki ɗaya. Kar ka ware wata guda ɗaya ka ce yar maɗigo ce zaki shiga wuta, zaki kaza. No, sai ka haɗa su ga baki ɗaya. Kar ka kama sunan kowa. In za ka yi yan siyasa, magana akan yan siyasa, kar ka ce Kwankwaso, Abba gida wani Janar Muhammadu Buhari kaza. A'a, sai kai magana akan entirely yan siyasa, sai ka wa'azantar da su, ba wanda zai tsargu. Amma duk wanda ka kama sunansa babu wanda zai yi shiru matukar abin da ka faɗa a kansa ba haka yake ba. Amma ka sani duk abin da kai shi za a maka, imma khairan aw sharran, wallahi zaka girbe shi. Allah ta'ala ka shirar da mu. Da haka ba lokaci zamu dauka akan haka ba. Da haka idan yana da dama, kuma ni kofa abu da yake duk wanda yake so ya zauna da ni
akan wannan matsalan wallahi kofa bude yake. Wanda abin da kaga na faɗa wallahi ina da dalili ne mai ƙwari a kansa, shi yasa na faɗe shi. Domin wasu na ta mamaki ai kazafi ne gashi ai gashi ya rantsi da alkur'ani. Jama'a, rantsuwa da alkur'ani shine hujja a matsayin cewa kai mai gaskiya ne? Ba shine hujja ba. Idan da a matsayin rantsuwa da alkur'ani shine hujja, kaga wancan da suka ce in kana haza wal haqumi min indika fa amdir alaina mi, Allah idan wannan qur'anin gaskiya ne daga gare ka. To wannan hujjar da kake da ita malam, ita ce bai kamata a ce ka boye ta ba. In dai a kaina ne, dan darajar ma'aiki kada ka rufa min asiri. Wannan hujjar taka da kake da ita ta kasa ka yi maybe a kaina, maybe kana da wani video ne kila ko wani abu na fasikanci a kaina ka boye shi, to ka fito ka nuna wa duniya, shine kawai zai kwace ka. Amma idan baka da wannan wani hujja mai karfi da kake faɗa, ya zama aikin banza. Kuma ka ce Qur'ani rantsuwa da ita ba shine gaskiya ba, saboda wasu sun faɗa haka Allah bai yi musu ba. Ai Allah ai ba azzalimi bane. Ai Allah baya kama wani da laifin wani. Idan yanzu kawai wani sun ce Allah ya musu ruwan duwatsu bai yi ba, kawai Allah zai saka ruwan duwatsu ne da wanda ta shafa ba da wanda bata shafa ba. Allah ba azzalimi bane. Kuma hakan da ka faɗa ka bada kofa ne na cewa mutane duk wanda kowa ya je ya rantsuwa da Qur'ani ba abin ma da zai faru da shi, saboda wasu sun yi babu abin da ya faru da su. To kaga dai wannan ba daidai bane. Qur'ani ita ce abu lamba ɗaya a duniya wanda duk musulmin duniya idan ka rike ta kai rantsuwa da ita, ko baya tsoron Allah kai wallahi ko ba musulmi bane wallahi sai ya yarda da kai. Amma ka ce ba komai bane, ba rantsuwa da Qur'ani ba shi bane gaskiya, to wannan abun ka dai na sani ni a wurin malami na Dr. da kuma malam Jafar, dukkaninsu babu wanda ta taɓa ya ce rantsuwa da alkur'ani ba komai bane, in kayi ma babu abin da zai faru da kai. Zango Allah ya bashi masoya, kana cewa wai mabiyansa wai in daina kallon wannan mabiyan nawa da suke zuga ni, saboda Allah ya bani jama'a. Kai kuma kana yin wa'azin ma ba a nuna ma mutane, ba a jin ma muryar kowa, saboda kana so ka nuna wa mutane wai kai wa'azi kake. Babu kowa fa a gabanka a karma kallahu, ba kowa a gabanka kake wannan wa'azin, amma kana ta pretending inda muka tsaya shine aya kaza wai saboda me kana wai mutane ne a gabanka kake gaya musu jawabi. To gashi nan kamar yadda ka faɗa kace idan 'yan gidan TV ba su saka ba to sun maka rashin adalci. Dan haka gashi nan duniya ta kalla, kowa ya kalla, malaman ma waɗanda suka kasance iyayenmu baki ɗaya duk za su kalla. Na tabbatar da kuma ba za su bari ba, za su kira ka su gaya maka cewa ko ina aikata laifi Allah nake yi wa ba kai ba. Ramina daban, naka daban. ƴaƴana ina da ƴaƴa akramakallahu, ina ba su tarbiyya daidai gwargwado. Duniya tana kallon irin yadda nake baiwa ƴaƴana tarbiyya. Har fim idan abin da nake yi ina ganin cewa ba abu bane mai kyau, ba zan saka ɗana ciki ba. Haidar yana waka, yana yin fim, kuma yana da rabin alkur'ani yanzu a kansa. Duniya ta shaida ni bana boye abubuwa irin wannan da kake gani, saboda gudun irin waɗannan abubuwan da ka aikata yanzu. Ba za a je a binciko alkhairin mutum ba, sai dai sharrinsa. Da ka iyayenmu malamai da iyayenmu 'yan siyasa da iyayenmu sarakuna da kan lissafa suna kallo wannan abin yake faruwa, su sun tabbatar da cewa harkar fim ba shi bane matsalar Najeriya, ba shi bane matsalar musulmin arewa, ba shi bane matsalar wani abu ne can wanda ya kamata a je ana kallo ana wa'azi, ba fim ba. Abin da ake yi a saya, idan ma ba mu yi na Hausan nan ba fa za a sayi India, idan fa ba a sayi India ba za a sayi America, in ba sai America ba za a sayi China. Ga shaguna nan, kowane shago ka shiga ka bada kuɗin kace a baka blue film za a dauko a baka. Amma duka a yan film na Hausa kullun su ne yan iska, su ne masu bata tarbiyya. To ni daga yau ma akramaka Allah ka sani cewa idan dai kana so film dina Adamu Zango wai a'a sai kana so a gidanka sai film din da zai ba yayanka tarbiyya, to ka daina sayan Hausa film. Ni bazan ma jan uba, ni Adamu Zango ina yin wannan sana'ar ne a dalili uku. Na farko, ina yin shi a matsayin sana'ata. Na biyu kuma ina kokari in ga cewa na saka abin da zai amfana da al'umma. Na uku kuma
ina yin shi ne saboda wani lokaci ka nishadantar da al'umma waɗanda suke cikin tashin hankali ko kuma suke cikin damuwa. Na haka wannan ya rage naka, in ka je ka ci gaba da wa'azin kan ka ci gaba da zagi na wannan dini dai nayi na ƙarshe, kuma na bude maka aiki ne saboda mutane su tabbatar da cewa ni ba rashin kunya ne ba kuma ba shari ne ba. Kai ka shiga gona ta baka kuma da masaniya akan abin da na aikata. Na gode jama'a, a yi hakuri fa da Allah, dan yi hakuri. Har yanzu muna nan kuma muna ci gaba da sayar da fim dina mai suna Gudun Mutuwa. In Allah ya yarda 10 ga watan Oktoba za mu saka. Jama'a ya kamata a je a sai wannan fim din, saboda fim din ne wato duk wanda yake da hawan jini ma insha Allah zai sauka. Sannan akwai fadakarwa a ciki, akwai kuma wato abubuwa dai na ban mamaki. Da haka masoya ai kokari a saya. Ina da masoya akalla miliyan 1, amma har yanzu 1000 sun kasa sayan fim dina. To duk da dai na san cewa yasa halin da kasan ne take ciki sai hakuri, kuma wasu suna complain cewa kamar kudin yayi tsada. So ka san abu mai kyau ba za ka taba ganin shi cewa ya zama mai arha ba. Dan haka maybe nan gaba idan masu sayan suka karu suka yawa za a dan samu ragewa. Da Allah jama'a a je a saya 1000 ne kacal. Gashi na account ɗina ka je za ka iya tura min 1000 ta banki, za kuma ka iya tura min ta katin waya ta lambar da muka saka a cikin account ɗina na Instagram. Za ka iya zuwa kuma ka bi account ɗin Watch Zango Movies Online. Za ka iya shiga, za a yi accepting ɗinka in ka ba da kuɗinka, saboda ranar da idan fim ɗin ya fita kuma za a saka maka link ɗinsa ka kalla a duk inda kake a duniya insha Allah. Na gode, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kare mu baki ɗaya, Allah ya ɗauka addinin musulunci, kuma Ubangiji Allah ya baiwa wato shugabanninmu lafiya, ya ƙara musu imani, ya kuma ƙara musu juriya akan irin abubuwan da suke faruwa na wannan zamanin. Na gode.